Rayuwar kowane masoyi cike take da ƙalubale kuma cike take da damuwoyi kala-kala. Amma wasu masoyan har yanzu sun gaza gaskata ma zuciyoyinsu masu son su domin Allah da waɗanda ba san su suke ba. Matuƙar ka samu mai son ka don Allah, to kawai ka zuba ruwa ƙasa ka sha kuma ka gode wa Allah. Masoyi mai son mutum tsakani da Allah irin wannan zamanin yana da matuƙar wahala, kuma abu ne wanda za ka same shi ne amma sai ka kai ruwa a rana, sai ka sha matuƙar wahala kafin ka gaskata irin son da mutum ke maka na domin Allah. Shi yasa kawai in ka samu mai son ka don Allah, ka karɓe shi hannu biyu kuma ka gode wa Allah. Zafin rai da sa damuwoyi ba shi bane ke sa a gaskata soyayyarka da wacce kake so ko da wanda kike so. Fatan mu dai shine Allah ya haɗa mu da masoyan mu na gari masu san mu kuma da zuciya ɗaya, dan Allah ba dan abin hannun mu ba. Ya Allah.